السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نواجه مسلمين ومنا أي وتذكيرا وتانا بمشاهدين شهر أي بدليل أربعين دا بقي hijiriya wanda ya daidai da 18 ga watan 4,2026 miladiya wanda za mu ci gaba da karatu wanda da son mana kulaka a kowane hali, in lokaci na dare in lokaci na safe. Kowane lokaci yana da damar da ya kai wanka. Wato yayi az-zuhr, la'asar, magriba, isha, subhan al-jinn. Tunda gudan ga ya rasa kowace irita wanda ya bari. Tunda ya rasa kowace ta wanda ya bari, to sai kokarin samar da sallolin ga guda biyar. Wa in yakun ya'lamuha bi ainiha lakinnahu yajhalu ayna yawmiha. Wa in yakun ya zama ya alamu ya santa az-zuhr ta ko la'asar ko magriba ko isha'i ko subahi lalle tabbas ya san ita ta, amma dai lakinnahu daga dai shi wanda bai sallah ya jahalu ya jahilci aina yawmiha ainihin yinin da ya batta, ya jahilci ainihin yinin da ya batta. Shin asabar ya batta ko lahadi ko attanin ko talata ko larba ko alhamis ko aljumma bai sani ba, amma dai in don az-zuhr ta ko ku la'asar ta ko ku magriba ce ko isha'i ce ko subahi ta, amma ranar da ya batta bai sani ba. Shi da cewa in ya kasance
ya'lamuha ya santa bi ainiha ainihi ita sallar wato az-zuhr ko al-asr magriba isha'i subahi lakin da daga dai shi ya jahalu ya jahilci aina yawmiha ainihin yinin da ya batta to ko yusalli shi zai salla nawiya yana mai niyyar al-yawmi yini allazi wannan ya alamuhu Allah wanda Allah ya san shi lahu gare shi ga kuma wata nuska wasu suna gyaran wannan wasu ce laha da ita sallar amma dai ga nassin da ya ɗauko na mutasar da lamirin lahu ya magana ya alamuhu Allah wanda Allah ya san shi lahu gare shi lila'izin dogara ga aikata wannan wa huwa shi wannan wanda ya haka yusalli yana sallah nawi yana mai ne al-yawma yini allazi wannan ya alamuhu Allah wanda Allah ya san shi lahu gare shi mai sallah in kuma aka yi karo don da ci a gyaran na wurin ta koma laha to kenan ga sallat lila'izin ga mai dogara ga aikata ta wannan gabat mun kare ita kenan yanzu in ka zan ka bar sallah guda baka san wanda ka fara bari ba baka san wanda ka bari ba to za ka yi sallah biyar gaba ɗaya wato az-zuhr al-asr magriba isha subhi ko wace ta ita ta in kuma a'a ka san da sallan nan wanda ka bari az-zuhr ta ko al-asr ko magriba ko isha ko subhi sai dai baka san ranar da ka batta ba asibi ka batta ko lahadi ko attanin ko talata ko narba ko alhamis ko aljuma shi ko sani ba yanzu sai ka yi sallar nan kana mai kudurta yinin nan da kan batta Allah ciki ma gibe ta gare shi wannan shi a hukunci ga wannan wurin to sai wa in salatan ma atilwin nasiha wa huwa yusalli sitta hatta wali wa in nasiha in yammanci salatin sallah ma atilwin tare da mai bi mata wa in salatan ma atilwin nasiha wa in nasiha in yammanci salatin sallah ma atilwin tare da mai bi mata kamar yanzu kamar sallar mai bi mata amma ba san ko cita ba misali wato sallah da mai bi mata kamar az-zuhr wadda ka bi mata la'asar wadda ka bi mata magriba wadda ka bi mata isha'i wadda ka bi mata subahin wadda ka bi mata az-zuhr to sai zan kabbar sallah da mai bi mata wato kabbar az-zuhr kabbal la'asar sai ka ci gaba da sallolinka kana nan sai ka taho batun ranka haki da kwanuka ko su lokuta na daban ko su lokuta misali kwanuka ko su lokuta na daban kamar yanzu az-zuhr al-asr su kabbari waɗanda guda biyu to da ka tauran ko sai abin ya rikice maka al-isha as-subh az-zuhr ta kabbari tare da la'asar ta kabbari tare da magriba ce kabbari tare da isha'i ce kabbari tare da subahin ce kabbari tare da azur lalle baka amma dai tabbas sallah da mai bi mata talibari sai dai waɗanda na cikin daga ban sani ba to shi na cewa in na sa ɗayan manci salatin sallah ma tilun tare da mai bi mata ya manci sallah da mai bi mata to wanda ya haka huwa shi yusalli yana sallar sitta ha sallah shi da tawali ya jere da juna ashe sai az-zuhr al-asr magriba isha subahin ko ci tayata dan babu tun shakka ka riga ka kare to amma yana sun yi matashi a nan mun yi wasu sunna guda biyu ce matsala kamar da shi malami ya amince wannan akwai wa wajibun sharɗan akwai wa wajibun walaysa sharɗan wannan ita kafiyatu bara'atu zimmati kusan ga waɗancan babuka yanki shi mallaki na waɗanda abubuwa don haka in mun zo akwai inda zamu ga wajibun sharɗan akwai zamu ga wajibun walaysa sharɗan to anan mun fara mutashin farko za ka yi az-zuhr al-asr magriba isha'i subahi mun samu shidda to in shidda ɗin ka same su don ya ce huwa shi musalli na sallar sitta sallah shidda ta wala jiri da juna to ka kula nan mallan yana nufin in ka ɗaura wajibin sharɗa amma in ka ɗaura wajibin walaysa sharɗa za ka yi az-zuhr al-asr magriba isha'i subahi ko na kayata kila in ana tunawa ni aka kayas
tartibi ɗaya da kayan don shi tartibi wasu ce wajibi wasu ci ba wajibi ne ba to ashe in ne yadda tartibi ba sai na sallah shidda ba in ko ban bai da tartibi dole jerta sai na ta wannan bayan wannan to ashe dole sai na sallah shidda da haka nan kada a yi mamakin na malacewa in na sa in manci salatin sallah ma a cikin tare da mai bi mata wa ho shi yusalli na sallar sitta ha sallah shidda tawali ya jere da juna sai kuma kila sai shigo da wani abu wa kila bal hamsa izar tarattu laysa bi shartan wa alaihi wasal to sai mana abdullahi sai shigo ce a ai muna da babi wa wajibin shartan to bisa gare ni ce ai wannan to kuma akwai wa wajibin wa laysa shartan to yace to wakila kuma an ce saboda duba ga wajibin wa laysa shartan wakila an ce bal ka bar wannan magana ta cewa sai ya sallah shidda az-zuhr al-asr magriba isha subha ka bar wannan magana khamsan zai biyar kenan az-zuhr al-asr al-maghrib al-isha as-subh kaga nan shidda mun ka samu nan biyar mun ka samu in ka dau fasul abin nan matsalolin da muka narko wajibin shartan to sai ka dau wajibin shartan sai ka shidda in ka dau wajibin walaysa shartan to su za ka da shi da cewa kila wasu malamai sun ce bal ka bar wannan magana ta cewa ya sallar shidda ga wannan ni zai hamsin zai yi biya az-zuhr al-asr magriba isha subha saboda dauka wajibin shartan yace to bisa zai yi biyar ba zai shi dace izza tartu ai muna da wajibin shartan wajibin walaysa shartan tartibi yace izza tartu domin cewa sai ai tartibi an jera ta su laysa bi shartan ba sharafi da ba yace kuma gare mu wa alaihi masaba wannan masaba take babu mutum tsaurara amma kai kana iya zaben maka ka wannan amma idan fatawa ta baka azumutun ga wannan sai dai ka aza shiga abin da ya zama sai don ba su kula mutane ga addini idza tartu domin jeran ta nan don akwai wajibin shartan akwai wajibin walayhi shartan to idza tartu domin jeran ta na aika tuna walayhi shartan mun yi babin ko mun yi matsalar wajibin walayhi shartan to babu batun cewa ne dole sai kayan shidda yanzu sai ka dawo sai ka yi biyar laysa bi shartin to alaihi masab ko gare shi wannan masaba take to ne sai dawo yana magana shi a kamar tambaya cikin karatun to na ji yanzu in zan fara kun sallah zan fara da az-zuhr ko zan fara da sallar subhi wace zan fara sai ci to taqdimu zuhrin yustahabbu isya awwalaha wa subu ar-radi'a yace taqdimu gabatar da zuhurin sallah azhar idza ka hada ko salloli ya sahaba asu shi saboda da an kai isra'i sallah aka biyo baya azhar an ka fara jibril ya sauka ya sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam bayan isra'i annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da salloli kenan da an ka waye gari azhar da an ka soma an dawo ayi azhar an kai ba lokacin asr to an kai lokacin magriba to jibril to jagorance shi an sha to asubai don haka shi abinda Jabir ibn Abdullah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to Jibril bayan an sahib Isra'il az-zuhr tayi to ya tafi ya to jagorance daga sallah ga wanda za a yi yace to ashe in ka bar sallah ta ranku to yanzu za ka fara su to za ka fara hukun ta ko mushiginta sai ka fara da az-zuhr shi ne ce ta kadima gabatar da zuhurin sallah az-zuhr yusahabba an sushi isya domin ita awwaluha ita a farkon sallah wadda jibrilu ya fara sallata da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kuma sai ce wa subha sallar sahi ba'alun sashin mallamai radaya sun yarda da ita a farkon sallah wadda jibrilu ya fara sallata da annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce a gawan gobe wa subha din da yace sallar sahi ba'alun sashin mallamai radaya sun yarda da ita ya kamata ka fara da ita ga salloli na ranku saboda su ita a farkon sallah ta yi ba sallar dare ta ba ko ka ɗauki cewa waccan ruwayar da an kayo na cewa sallar subahin ta ko ka ɗauki a'a ita wagga sallar gada za ka yi in an ka waye gari ai subahin muka fara don haka ita sallah ta ranku to sahiyar gada an ka waye gari da ita to ita ya kamata ka fara ta ba sai an kai ranar ta gwabta ba don haka duk wanda ka ɗauka dai a ne tabbatar da aranka shine ta kadimu gabatar da zuhur sallah az-zuhr yusahabu an so shi domin sa aka so shi isya domin ita awwalu ha ita farkon sallah da jibril ya fara sallata ga annabi sallallahu alaihi wasallam don da Jabir ibn Abdullah ya rawaito
wa ba'al sashin mallamai radaya sun yarda da asuba sallar sahi wanda ita a farkon sallah da jibril ya fara salata annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba'al sashin mallamai radaya sun yarda da kafara da asuba sallar sahi don ita a farkon sallah ta yi ita azhur kamar ta kai bauta rana an shigo cikin kamar malice kenan wannan su ne gabobi guda biyu idan aka kula an kula ganin wato mun yi gaba ta farko wanda ya bar sallah bai san wanda ya fara bari ba bai san wanda ya bari ba to zai sallah guda 5 don ɗaya shakka in ku ya santa tabbaci ita ga wanda ya bari to zai yi ta tare da bai san yinin da ya barta sai ya roki Allah ya cike mai kibinta Allah shi san inda ya barta to sai to malam sai magana in ka bar sallah da mai bi mata amma az-zuhur ka bari da al'asar ana nan sai kan mantuwa ka rasa shi wani na cikin su ka bari to haka nan zaka ci gaba da sallolin ga guda az-zuhur da al'asar magriba da isha'i magriba az-zuhur da al'asar magriba isha'i subhi az-zuhur wato in ka dau qaulin wa wajibin sharta in ka dau qaulin wa wajibin wa laysa sharta to sai kai az-zuhur al-asr magriba isha'i subhi ba za ka yi sallar shidda ba yace to wallahi ce don abin da sajjera ta sallar nan ba wajibi na ko bisa gare shi wannan musaba take sai ce to yanzu in zan fara ranko ana bi na salloli wace sallah ya kamata in fara da ita kamar sallolin suna da yace to ka fara da sallar az-zuhur don ita sallar az-zuhur ita ga ruwayar da aka samu ita ga Jabir ibn Abdullah ita a farkon sallah da Jibril da fara sallata da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ce a'a zai sallar subahin dai don ita a farkon gade su da abin da suka fahimta ita a farkon sallah da Jibril da fara sallata da sallallahu alaihi wasallam wasu ce a'a yayi fara da sallar subahin don ita a farko ga sallar yin idan gari ya waye don haka da ya danganta ga duk wanda ka dauka muna fata Allah kai muna muwafaqa ka dace da mu da sawaba ina ga lokaci ne to sai gaba ta biyu وهكذا الصلاة مع سادسة رابعة أو هي مع خامسة مسنيا بثانية لمنسي من ثالث ورابع جديد وهكذا الصلاة haka sallah take ba a salisatin inda ya bar sallah da ta uku dinta ya bar sallah da ta uku dinta sallah da ta uku ɗinta ya bar sallah da ta uku ɗinta da kabba az-zuhr sai ka yi al'asr sai ka taho kabbar magriba kaga wannan 1 2 3 to ka bar sallah ta kudinta da ka fa azu sai ka taho sai ka yi magriba sai ka yi la'asar da ka yi la'asar sai kuma magriba sai baka yi ta ba sai ka ci gaba da sallolinka na yini wato isha'i ta yi sai ka yi subahi ta yi sai ka yi kuma sai ka ci gaba da sallolinka a zuwa ta yi ci gaba da yi amma sallah ka bar ta sallah da ta uku ba san wanda ka fara bari ba shin azhur ta ne bari tare da magriba ko magriba ne bari tare da subahi ko subahi ne bari tare da wato kenan al'asar in ka duba a nan ko al'asar ɗin gani bari tare da isha'i ba ka sani ba amma da inda sallah da ta uku na san sallah da ta uku ɗin ta da bari sai dai ban cewa ga wadda da mutuna ce to a nan in ka yi azzuhu sai ka tsallake la'asar sai ka yi magariba sai ka tsallake isha'i sai ka yi subahi sai ka tsallake az-zuhr don azuba ta nan kai sai ka dawo sai ka yi al'asar in ka yi al'asar ai can daga al'asar sai magariba ai ka diba ta kai
sai ka tsallaka sai ka to sai ka al-isha. To dunnan da ina ƙara tunatar da mu in ka ɗaura wajibun sharɗan don mutum tartibi na muka nan saboda sallah ko ta shigo cikin daidai da yawarta. Amma in ka ɗaura wajibun sharɗan ba dole sai ka yi wannan ba. Yanzu kenan da tun da ɗan faza kai ka bar sallah da ta uku az-zuhr ka bari tare da magriba ko magriba ka bari tare da subahi ko subahi ka bari tare da la'asar ko la'asar ka bari tare da isha'i amma fa yanzu baka san wanda ka fara bari ba. To in ka ɗau wa wajibun sharɗan tartibu dole haka za ka yi su. Wa wajibun sharɗan tartibu dole haka za ka yi su sai ka yi az-zuhr sai ka kada la'asar. In ka kada la'asar sai ka yi magariba sai ka kada isha'i. In ka kada isha'i sai ka yi subahi sai ka kada az-zuhr don ka tunan kayi. Yan duba za a ga tartibin zai shigo. To ka riga ka yi ta. To in ka kada wanda sai ka yi la'asar don a zuba ka yi ta ba. To in ka kada la'asar magariba ai tunanin ka yi ta sai ka yi isha'i. Don haka in ka diba sallar ka za ta dawo sai ta dinke daidai tun da ka bar sallah ta kuɗin ta. To yanzu ba ta kai ga ta yanzu ka tabbatar da ka shigar da su. Ya ce wa haka zai salatu haka don sallah ta kuma asali sace tare da sallah da ta kuɗinta. Ba asali sace au bi ke bi ba asali sace wa haka zai salatu ba asali sa rabi'atin haka nan inda ka bar sallah da ta kuɗinta. Rabi'atin sallah da ta kuɗinta wato kai az-zuhr sai ka ce al-asr al-maghrib al-isha da kai wannan kabbata sai ka to sai kai az-zuhr sai kai al-asr sai kai maghriba da aka to sallar isha ko sai kai isha kana nan kana rike da az-zuhr da isha sun kabbali ka tabbata to da ka tuwarar ko sai abin ya rikitar da kai shi az-zuhr din ga tare da isha'i ne barta ko a'a isha'i ta ne bari in ka diba sai ka kawo sai ka sa as-zuhr sai ka dace al-maghrib shi wai ko tare da magriba ta ne barta ko al-maghrib ta ne bari sai ka sa wa gadan ko wanda za a zaɓi gano al-asr al-maghrib al-isha az-zuhr as-subh ko tare da as-subh ta ne barta in ka duba da ka kai wa ga az-zuhr ba sai kai la'asar ɗinka ka yi magariba ka yi isha kana rike da az-zuhr min bari da isha'i amma saboda yau da gobe baka ramka ba sai abin ya rikitar da kai shi az-zuhr ta kabbari tare da isha'i ko isha'i ta kabbari tare da magariba ko magariba ta kabbari tare da subahi kai dai baka sani ba amma in don sallah da ta hudu dinta na tabbatar da suna aka yi na to kuma ga ka dawo wajibin sharɗan dai har yau ina so a hamce in ka dawo wajibin sharɗan da muka magana ba in ka dawo wajibin wani sharɗan hukunci na nan take ka dawo wajibin sharɗan to ashe yanzu in kai az-zuhr sai ba ka yin la'asar ba ka yin magriba lokacin ran koga da ka kai sai ka yi isha'i in ka yi isha'i ba ka yin subahi ba ka yin az-zuhr sai ka yi magriba in ka yi magriba ba ka yin isha'i don a zo kayata ba ka yin az-zuhr ka cikin kayan ba ka yin isha'i subah ba ka yin ta sai ka yi az-zuhr nan as-subh ce nan kuma az-zuhr sai ka dawo sai ka yi ta sai ya zan in ka koma juwa ko wanda zaka ka kashe ka ɗinke shi kuma ya fi wajibin sharɗa wani sai ya to tartibi tare da ɗan uwa ne daidai wanda aka bukata ta wato in sallah da ta hudu ta to za ka yadda sallah biyu sai ka yi ta gabanta in kai yadda biyu ita ma sai ka yi ta gabanta in kai yadda biyu sai ka har ka jero za ka isa sallolin nan sun taho daidai kuma cikin tsari ko wajibin sharɗa da ya samu
a bayan muka ɗau wajibu da sharɗan hukunci na nan aw hiya ma'a khalisatin ko ku ita sallar ta kasance hiya ma'a khalisatin sallah da ta gaddinta aw hiya ma'a khalisatin ko kuma sallah da ta gaddinta to sallah ta gaddinta ba wani wahalar bayani gare shi ba irin waɗanda wato ita ta bayan ɗaya zakada wato kuma kabbar az-zuhur sai zan tare da sallar as-subah as-sub ko ku kabbar subahin tare da al-isha ko ku isha tare da al-maghrib ko ku al-maghrib tare da al-asr ko ku al-asr tare da az-zuhur amma ba ku san da ka fara baki ba in ka diba ka kare uku ka haka cimma waɗanda ita sallah ta biyar ta bayan ta za ka dawowa wato ka ba azhur tare da subahi ko subahi tare da isha'i ko isha'i tare da magriba ko magriba tare da asar ko asar tare da azhur amma sai ka manci wanda na ka bar su tare da su cikin waɗannan to tunda ka riga ka manci to za ka dawo sai ka yi ta ga wannan tsari tunda ka dawo wajibin sharɗan baka dawo wajibin walati sharɗan ba sai ka yi azhur in kai azhur ka ƙari sai ka yi subahi in kai subahi sai kai isha'i in kai isha'i sai kai magriba in kai magriba sai kai la'asar in kai la'asar sai kai azhur dan in ka dawo wajibin shakka ba in baka dawo wajibin shakka ba hukunci na ta kaga ka jiro cikin tsari yadda ya kamata kuma yadda tsarin sallar ta yi wannan wato nan kenan wa haka salatu ma salisa haka hukunci yake in kabbar sallah tare ta uku ɗinta shi ma za ka bi su in ka ɗau wajibin sharɗin bisa ga tsallake za ka yi su wasu jere ba wato in ka yi tun da ta uku ta in ka yi azuhur za ka kada la'asar sai ka yi magariba haka za ka tai da su haka nan haka salatu ma asalisa rabi'atin haka nan da kabbar sallah ta hudu wato idan ka yi azuhur sai ka kada sallah biyu in ka kada sallah ne sai ka cimma ta hudu ɗinsu wato kenan kai azuhur za ka kada magriba za ka kada isha'i sai kai subahi aw hiya ma khamisa ko ko in ka bar sallah tare da tabiyar to su ma sai ka kada sallah uku sai ka cimma wannan kenan idan sai ka dawo ɗaya baya da kai subahi duk sai ka dawo sai ka yi isha'i in kai isha'i sai ka yi magriba in kai magriba sai ka yi al'asar in kai al'asar sai ka yi az-zuhr wannan shi bayanin wannan baiti shi bayanin wannan baiti wannan da yake ina ganin kuma kuna nuna lokacin ya kai na wannan darasin za mu tsaya nan sai wani lokaci na daban insha Allah ko wani sati da fata Allah ya taimake mu mu kan jagoranci da kuma sanya wannan abin sanadin cira na gare mu duniyar mu da lahirar mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh